wai haba wai hanzu ba ƙara ayyukan na mutu Allah ke tafiya ga dan ba la mun zai wallahi ayo leader kalazir malam barka da ya gida lafiya lo kalazir lafiya ne ko ayo leader akwai matsala ta kun ce mana mai hakuri katsin ga ina kotu an kare duniya ta tabbatarwa honorable Umar Tukur dan Hulani certificate na chairman na jam'iyyar APC na Zamfara State. Kuma duk Najeriya babu wanda APC ta ba certificate cikin girmamawa da mutunci irin honorable Umar Tukur dan Hulani. kalazir Ni an makoman mu. ya kuwa ina ba kana roƙo kalazir ka kwantar da hankalinka kai muna haba suna ba Shi in kwantar da hankali na ta a'a. Haka kun ka ce muna mu kwantar da hankalinmu an ka sauce ɗan gwamnan an ka ba mai gaskiya. Kuma yanzu ka ce kwantar da hankali na. to abin da sai ka kwantar da hankalinka magana ga zaka tana kotu mun sa shari'a me an da wani ta da hankalinka Ai shi ka damu. Ai babu abin da ka damun ta he gajere wadda ta shi shari'a. Saboda karibu marawa bai da hanyar cin abinci sai hanyar da za a bi a yi ƙara. Kuma ina mu ina jayayya da ikon Allah. Sannan ina yin lida. Bari in waɗa ma tatatta. Wallahi kallon zarbin PDP. Wallahi ban bin su. Don na ji ana raɗe can mun kai ban zuwa. Na gaji. kalazir ai da ma ni son na nake inji inda kai dosa ai ni tuntun wallahi da baka ina cikin ta wallahi inda ma na gwamnati nake bi Yon lida. Shin ka bi dodo mata wallan marato to mi tsasan ka kyale ni. wallahi Allah ɗaya ka iya da gwamnati don haka wallahi ba iya jari ita ni kaga tiyata Yon lida. Haka na. To na gane kuma na fahimta. Waga alloba da ta doso ma gajere mai bille da ɗan doto wato karibu marafa kalanzir bai cikinta kuma mu zan harawa Allah ka isan mun na gare ka karibu marafa don kai ka tuce mu ka ci amana mu kai na duk motsa ka ce ai kotu wallahi na bi Allah na bi tahiyar dodo don na ga yadda ya murje murzazu kuma na bi dan hulani kuma yanzu ofis ita ni mu baya'a shi kuma karibu maraho Allah ka sa ya zo kotu su rike shi